naya Aïcha Aïcha Dio. Kawai aka ga mu dande kawai shikenan ni mai lagi ne kawai a tara a dora mu eh dande ni ba yanda zan ci ma ana shiga haƙi kalli kai wani ne ko sai gonko abin da kai wallahi mutun yana da aikin da zai ruwa kan shi sai dai gaskiya ya dauka risk din nan mutun bai yin shi eh ala ne mu suna yi a riye baki ake ma kawai done wai Não, qua na bagagem de Diane. Ni kuma naga to tunda cikin community ta ku zo dan nuna muku ga yanda ake rayuwa. Warance a haka ana ji ko ana ji. Le tribunal déclare le prévenu coupable des faits qui lui sont reprochés. Ni gani nake kamar ba mu samu ba sa'ad da na samu kamar baka same ta ba nake gani. A ganin ka kamar menene ka haka?